Assalamu alaikum, sunana Lawal Ahmad Jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood. Ina masoya fina-finan Hausa. Ku je tashar Shela Hausa TV 24. Ku dangwala mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Musamman domin kallon wannan kayataccen fim nasu mai suna A Rashin Sani. Fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara. Murmushi budurwar amsa ce wadda ke faranta ran masoyi. Me yasa ka bari na shiga ranka? A rashin sani. Sai Shela Hausa 24. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Wannan ƙayataccen shiri zai dinga zuwan muku ne a duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare. A tashar mu ta Shela Hausa TV 24. Ku danna subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku lokutan da muke ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu. A tashar mu ta Shela Hausa TV 24. Wannan tasha ta kawo muku ƙayatattun fina-finai da shirye-shirye domin faɗakarwa da nishaɗantarwa sannan da